Jama'a barkanku da zuwa wannan channel namu na Tsohon Kundi TV mai albarka. Wannan channel tana koyar da asrar zalla kadai tare da ilimin magunguna. Za ku danna mana subscribing ku danna ƙararrawa domin mun ɗora sirri da zama kun same shi cikin sauƙi insha Allah. Tsohon Kundi TV tana maraba da ku sha kallo lafiya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan da'imatan bidawami mulkillah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Jama'a wannan gida namu da Tsohon Kundi TV, barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu. Yau insha Allah mun zo muku da wani babba fa'ida ta mallaka, wanda wannan mallaka la shakfi ce, babu kokonto a cikin ta ko kaɗan. Wannan sirri yana da muhimmanci saboda kwana biyu ba mu kawo muku sababbin sirrika ba, shi yasa muka fiddo da wannan sirri domin mu ba ku shi kuma ku yi amfani da shi, domin ku amfanu da wannan sirri mai girma daga cikin manya-manyan asirai da muka fitar da su a wannan sabuwar shekarar da izinin Allah ta miladiya da muka shigo. Wannan takarda da ake ganinta tana da muhimmanci, don haka za a yi ƙoƙari a tabbata an riƙe ta da kyau gaske. Sa'annan kuma ƙarin bayani da zan yi a kai shi ne, jama'a ku ringa neman, za ku rubuta sirri lalle a nemi tawada mai kyau, saboda ita kanta tawadan nan tana da fa'idodi, musamman tawadar za'afaran, wayanda malamai sun san wannan tawada, sun san fa'idodinta, wanda ita kaɗai ta ma fa'idodinta tana da su da yawa, wanda wannan tawada ita kaɗai in ka same ta ma mai ciwon ciki aka ɗan zuba ta wato ya sha ko a ruwa ko a hakan ta ma ya sha, da izinin Allah tana wato ainihin kame cikin mutum, Allah ya ba shi nasara ciwon nan ya ɗauke. Don haka ana magunguna irin na farin jini da ita hakan ta ma tawada, musamman akwai wani ruwa mayonnaise da ake haɗawa da ita ake sha, wanda wannan fa'idodi ne da ita mai yawa. To a iyalin dai ba dai shi muka zo bayarwa ba, saboda wannan sirri mai fa'ida ne na gaske. Na farko shi ne, yanzu dai za mu shiga wannan sirri gadan-gadan insha Allah. To masha Allah, to za mu fara shi ne da samu sabon madubi. San samu aka je gurin masu madubi aka siye shi sabo, wanda yake a jikin takarda kenan a lullube. Sharaɗin siyan wannan madubi shi ne ba a so wanda mace ta taɓa shi. Don haka idan aka je kasuwa kuma kawai in an je gurin masu siya, sai a je kawai ka siya, in ka siye shi to kakka bari mace ta taɓa ma. In a gurin ka ga mace ta taɓa wani to kakka siya, amma in baka gani ba kawai ka zo siya ne to sai ka siya.
in ka saye shi sai ka tafi da shi gida. Idan ka je da shi gida sai ka buɗe shi, kuma shi ma gurin da za ka zauna ka bari mace ta wato ainihin taɓa ma wannan madubi. To da in ka je to in da tawadar za'afaran ɗin ce, to za ka rubuta wannan wa idza ra'aita summa ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Wannan aya ita za a yi rubuta a jikin wannan madubi. To na farko ga mimun nan, na'iman, wannan mi'aran mun jaye na shi za a buɗa a sa suna. Wa ma'un ɗin na ita ma mulkan ɗin nan, to mimun ɗin na ita ma za a buɗa ta babba a sa suna, sannan sai a zo a yi kabira. Haka za a yi ƙafa ƙwaya ɗaya kenan. Za a rubuta wannan aya da muka faɗa, wa idza ra'aita summa ra'aita na'iman wa mulkan kabira, ƙafa bakwai. Ƙafa bakwai daidai za a rubuta a jikin wannan madubi. To bayan ka rubuta fa, to sai ka rubuta sunan wanda kake so a cikin wannan mi'ara, sannan ka sa farar berana. Wannan ciyawar nan da ake ce mata farar berana, wadda take kallon rana, da inda rana ta kalla, in tana gabas za ta ringa kallon gabas, in ta juya ta dawo yamma za ta juyo ta ringa kallon rana. In rana ta faɗi za ta rufe, sai kuma gobe tana fitowa daga gabas za ta juya ta ringa kallonta. To wannan ciyawa ana ce mata farar berana. To wannan farar berana, a sa farar berana a cikin wannan rubutu ake sata. Bayan an wanke ake sai a barbaɗa wannan rubutun, wannan farar beranan afuwa, sai a sha wannan rubutu. Ana yin wannan sirri ne kwana 3 ko 7 ko 9. Lalle wannan sirri ne mai girman gaske. Jama'a a kiyaye. Kuma muna ba da sirri ne domin 'yan uwa almajirai waɗanda suke da buƙatu irinsa a yi musu. Amman ka sani, da sirrika mutum daga farko har ƙarshe ba mai izinin ɗaukar sa a yi mugunta da shi ba. Ba izini ga wanda ya yi mugunta ga takardunmu ya ɗauke su ya yi wani mummunan aiki da su. Domin su sirri an fitar da shi ne da kyakkyawan niyya, da kuma tsarin jiki, da kuma abin da yake daidai buƙatarka. Ka je wa abin da ya fi ƙarfinka, ka ɗauki wannan takardun ka yi amfani da su domin banƙarawa da nuna cewa kai wani ne. Wannan ka kai haka ba kyau, ba ka kyauta ba in kai haka. Don haka ya zama mana wajibi mu gaya wa jama'a, takardunmu muna bayar da su ne domin 'yan uwa, wato ainihin mutane su ɗanci albarkacinsu na hanya mai kyau, ba hanya mara kyau ba. Wa'annan muna tunatarwa ne ga 'yan uwa masu bibiyar wannan shafi namu mai albarka. Insha Allah Zuwa Kundi TV, muna godiya wannan sirri gashi nan mun baku ne saboda Allah da Annabi, kuma da Allah ya kiyaye wajen aikata shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.